Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Mega, mazan daga sai kuma gamayyar maza, sannan da akwai fadan bindiga sai kuma karfin izza, ga wani mizani, sannan da akwai sabon hargitsi sai kuma taurin zuciya. Mu je zuwa Mega. Kamar da yadda kuka sani cewa shi ma wannan kamfani yana kokari wajen kawo zafafan fina-finai da kuma sababbin fina-finai gaskiya a kan lokaci, kuma sannan wannan kamfani na Mega ya iya fasara shi ma. To a dan haka domin samun waɗannan kasatattun fina-finan Indiya na Hausa kai tsaye ka saukar da su a wayarka ba tare da ka sha wahala ba, to kamar da yadda aka saba ba za ka same su a ko'ina ba sai a cikin wannan group na da nake muku talla a ko da yaushe. Lalle a cikin wannan group ɗin namu zaka dinga samun duk wasu fina-finan Indiya na Hausa da suka fita a baya da kuma suka fita a yanzu da kuma waɗanda za su fita a gaba. Idan kana buƙatar shiga wannan tsarin to ga namban wayar mu nan ka ɗauka ka mana magana akan WhatsApp ko kan Telegram ka ce mun dan kokiya ni ma ina buƙatar shiga wannan tsarin naku na BIP group wanda ake samun fina-finan Indiya na Hausa daga kowanne kamfani, kama daga Alligator, Sultan Yusuf Zamani, Mega, Dillo, Fikira, Al Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da ban abbata ba. To muddin ka zo ka biya 'yan kuɗin ka aka saka ka a cikin wannan group din, to fina-finan Indian Hausa gaskiya sai dai ma in ka soke ka tura ma wani. Sannan kuma abin daɗi shine duk fina-finan da suka fita a baya baka same su ba, da zaran ka biya 'yan kuɗin ka an saka ka a cikin wannan group din, to zaka gan su ne barkatai a jere, sai dai ka ja sama ka ja ƙasa ka dinga zabar duk waɗanda kake so kana saukar da su. Kwarai kuwa. Sannan idan ma baka buƙatar ka saukar da fim akan wayan ka, zaka iya kallon duk wanda kake so ka kallata, ka bashi guri an jima ka zo ka zabi wanda kake so ka kallata. Gaskiya wannan hanya ce mai sauki. A maimakon yanzu mutane kun sani cewa ba a samun fina-finan Indiya na Hausa akan YouTube ko kuma akan Bidmed, sai dai ka shiga ka samu tallace-tallace da baka ganewa ma'anansu, to ga nesa ta zo kusa.